Mimiko One TV duniyar nishadi. Sarki Ali, ina so in yi maganan sirri ne da kai. Ta irin magana ce haka? Sarki Ali, da akwai wani series ɗinku mai suna Izzar So. So wannan series ɗinku mai suna Izzar So yau kun shafe shekara ɗaya kuna yin ta, kuna kamun shekara biyu, ko ba haka bane Hadiza Gabon? Kwarai kuwa. Na sha siyan data kusan na 15,000 don kallon wannan series ɗinku mai suna Izzar So. Kai! Doshe kai ma na san ka gaji da siyan data ko? Kwarai kuwa. Shi yasa nake so na yi magana da kai a sirrance. Nake so ka faɗa mu waye ne zai zamto ɗanka na gaskiya a wannan masana'antar taku. Ta irin magana ce haka? Ka faɗa mu wane ne zai kasance ɗanka na gaskiya a wannan series ɗinku mai suna Izzar So. Ta irin magana ce haka? So nake ka faɗa mun gaskiyar maganar. Umar Hashim. Umar Hashim fa kace? Kwarai kuwa. Umar Hashim shine zai kasance ɗanka na gaskiya a cikin wannan series ɗinku mai suna Izzar So? Kwarai kuwa. Sarki Umar Hashim fa kace? Kwarai kuwa. Yawwa jama'a, labari da dumudumin sa, labari da dumudumin sa. Na irin labari. Sako zuwa ga kowa, mai lafiya, mara lafiya, malami, boka, ɗan iska, mai ilmi, mara ilmi, kai har ma da ɗan daudu. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Shin kuna da labarin wannan series mai suna Izzar So? Na samu wannan labarin. Yauwa ya ɗan kamo, na san kuna da labarin sa. Yau zan faɗa muku gaskiyar magana ba ɓoye-ɓoye ba. Wanda zai kasance ɗan matawalle na gaskiya a wannan series mai suna Izzar So shine Umar Hashim. Dan haka da kowa ya sake siyan data domin kallon wannan series ɗin Izzar So. Yawwa, shikenan. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Daga faɗar gaskiya, Ka san kalmar da ta rika fita daga bakinka. da wasa fa nake, ba a samo ɗan ba, ku siya data ku duba. Mutum ka rinka yin abu sai daga baya kuma Rage baki.